Welcome to the Kannywood Reporter. If you are new here, make sure that you subscribe to our YouTube channel and visit our website at www.kannywoodreporter.com. Rabi, kin tabbata abin da kike gaya min gaskiya. Kar ki sa an zo in dauki jita-jitan nan ta zo ta zama mun masi. Kina ganin yadda barista yake respecting ummana. Yana girmama ta, yana daraja ta, bana tunanin zai iya mata abin da ya mata a kotu. Wani irin jita-jita? Sadiya, ana ruwa ya ci maka ɗaya kina ganga ta jiƙe. Da idona na ga abin da ya yi wa umma a kotu. Muzantawa tare da ƙaryatawa, kamar zai kama ta da kokawa. Umma na Rabi? Ke, wallahi ban taɓa ji ko a labari wata shari'a da lauyoyi suka yi kamar za su yaƙi junansu kamar yadda barista Sa'ad ya yi wa. Abin ya ɓata min rai, amma fa ba na gaya miki bane don ku samu saɓani da mijinki. Kawai dai abu ne na ga kamar da biyu. Ba damuwa Rabi, na gode. Barista. Duk irin cin mutuncin da kake yi da irin zagin da kake min a duniya ya dawo kunne. Amma ya kamata ki min magana da yaran da zan fahimta. Ai dole ka ce baka gane ba, saboda ka shuka abun kunya. Idan ba rashin mutunci ba, ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta a cikin bainin jama'a? Ko an gaya maka aikin lauya hauka ne? Amma na yi mamaki da kika makara baki iya fahimtar aikin lauya hauka ne ko hankali ba. To ya kamata ki koma gida ki je ki tambaya a gaya miki don ki sani. Ai dole ka faɗa haka, tunda ka yi min cin mutuncin da ya fi wanda ka yi. To bara ka ji barista. Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu. Saboda ni ba shekiya bace, na san darajar uwata. Ko kuma ka ɗauki wani lauyan ka je ka ɗora shi a cikin wannan shari'ar da kuke yi, in ba haka ba billahi lazi la ilaha illa huwa ba zan ɗauka ba dan ni ina kishin uwata. Yawwa, ya zama dole ka janye. Saurare ni. Na tabbata ba da yawun bakin ta kike wannan magana ba da sanin ta kike wannan magana ba. To amma bari in miki bayani yadda zaki fahimta daidai da wautarki. A gode wa Allah da kika fahimci cewa lauya na iya janye wa dan uwansa na waya ko kuma ya ɗora wani a madadinsa. To sai ki je ki duba ki da ni da mahaifiyarki wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye. Haka ka faɗa? Haka na faɗa kuma haka kika ji. Wallahi ba zan janye ba. Haka ka ce? Mu zuba mu gani.